kai tsaye kana gani na akan fuskar wayata kamar haka zan shiga shi wannan application background. Na shige shi kamar haka ya buɗe mun misali zan tafi zai buɗe kamar haka na satin ga wani ne rubuta create misali zan shige shi kamar haka sai in zaɓi hoton da nake so in canza mar background bari na ɗauki wannan hoton kamar haka na ɗauki. Shiga shi ne na yi masa scanning kamar haka misali ga shi ne masa scanning kamar haka yanzu misali to already yanzu ya gama scanning ya cire wannan background ɗin sai ga wani guri na danna ɗan OK misali sai in je ni ƙasa ga background nan to sai in zaɓi background ɗin da nake so ga su nan kala kala ka gan su kala kala sai irin kalar da kake so kai amfani da shi amma ni already tunda bari in amfani da jar kala ɗauke shi kamar haka misali sai ka je kan bidiyon naka kai hoton ka click kamar haka sai ka zai baka wannan arrow ɗin sai ka ja shi ka zoom in ɗinsa kamar haka misali sai ka saita yi kaɗan janyo shi ƙasa already yawwa to ka ga yanzu misali kamar haka ya fita to ga wani guri can sama inda aka sa saving sai ka taɓa shi kamar haka to ka ga yanzu yana saving ɗin wannan hoton naka ga yanzu ya saving ɗin kamar haka ga hoton da na yi aikin sa yanzu gashi. Dan uwana ne farkon zan ka daure kamar subscribe a wannan channel mai albarka ɗan Kyauta Tech Edit na gode.